za babu kyau to abinda annabi bai yi ba ne duka babu kyau, abinda annabi ya yi nawa ne duka halitta muka kasa. Ka gani? Saboda haka karkace cewar annabi bai yi ba hujja ba ne. Hujja annabi ya yi, hujja annabi ya hana kawai. Zai ce ai kaza annabi, to har ma shirman ya kai ya kawo abinda annabin ma ya ake cewa annabi bai yi ba, annabi bai maulidi ba. Lijuwa wa ya gaya maka? An san me maulidi? Girmama annabi Muhammadu da kuma godiya ga Allah da ni'imar da ya yi. Annabi bai wannan ba? A'a, amma Allah yake gaya mana cewa abin da muminai ya kamata su yi farin ciki da shi shine ni'imar Allah. Zalika falyafrahu wa huwa khairun mimma yajma'un. Ni'ima da Allah ya yi musu bayi to da shi ya kamata su yi murna, kuma shine mafificin duk wani abin da mai tara wani abin duniya zai tara ya yi murna da ni'imar Allah. To yanzu sai an fassara maka wannan ayar? Kai da kikin ina ne? A nan bai isa zancen maulidi ba? Akwai ni'imar Allah da ta kai manzo Allah? To muna maulidi murna muke dawa. Allah bai ce mai murna da shi ba? To ka gani, saboda haka har ma karambani yakan kai wasu mutane su dinga faɗin abin da annabin ya yi su ce bai yi ba. To akwai wanda ya fi annabi gode wa Allah da farin ciki da ni'imar, sannan shi kuma yin farin ciki da manzon Allah godiya ne ga Allah. Allah ka ba mu mun gode. Mawahibu rabbul arshi ɗaha Muhammadu. Na'am.